ƙasar Nijar kake ko kuma a Najeriya ko ma a wata ƙasashe kuma kana jin harshen Hausa. Ina da yaƙinin cewa ka ga wani bidiyo da ke yaɗuwa inda ake cewa wani janar a ƙasar ta Nijar ya ce, da bakin yau, da kuyi tsammanin za ku kama su ku kai ma ma'ikanta, a'a, in kun kama su ku kashe su. To sai dai yayin da wannan bidiyo ya yaɗu matuƙa tare da bayanai da ke alaƙa da cewar wasu daga cikin 'yan Nijar sun fara ɗaukar doka a hannayensu. Haka zalika, kafar tantance labarai ta alƙalanci ta tuntuɓi masanin shari'a kuma mai yin sharhi kan harkokin shari'a a ƙasar ta Nijar da ke birnin Maraɗi, inda ya bayyana wa alƙalanci shin mai doka ta ce. Dokar ƙasar Nijar, kundin tsarin mulki na Nijar wanda ake ce ma Charte de la Refondation, shi ya gai cewa duk wanda ake tuguma da wani lahi ko ake tsammani da wani lahi, to sai in gidan shari'a ya yanke cewa wannan mutum ya yi wannan lahin, lokacin nan kada ake yi mai hukunci. Hukunci mutum bai ɗauka shi da kanshi. Sannan akwai sashi na 44 na dokar ƙasar Nijar wadda take da dangantaka da duk abin da zai iya kai mutane kaso, cewa da code penal. Kun san cikin tsarin doka akwai abubuwa wanda doka ta ƙayyade wanda in ka yi su ko da lahi ya biyo baya ba lahi ne ba. Cikin wannan abubuwan, wannan sashin na 44 na code penal akwai abin da ake ce ma kare kai ko kare sauran mutane, shine a turance muke ce ma legitimate defense. Shi sashin dokar nan sai ya ce mi, sai ya ce duk lokacin da mutum ya aikata wani lahi, ya kasance na jima wani ne ko na kisa ne, don ya kare kanshi daga wasu wanda suka kawo mishi wani farmaki, to bai yi lahi ba a idan doka. Za a iya cewa wannan lahin nashi lahi ne wanda aka yahi, don a ja hankalin mutane kan cewa doka ba ka ɗaukar ta bisa hannunka, amma kare kai haƙƙi ne wanda kuma doka ta baka dama. Cikin kundin tsarin mulki na Nijar akwai wata magana da ake cewa ninne teni da execute another manifestement illegal, cewa duk wanda kowa bai da hurumi ko bai da dama ya yi aiki da wani umarni wanda ba na daidai ne ba. In ka gane cewa ko shugaba ne ya ce ka yi ba daidai ba, to kakka yi, saboda in ka yi doka kai za ta takawa. Ku ci gaba da bibiyar kafan tantance labarai bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.